tsakarka. Bata bata ganin gabanka. Bojo. Bojo. Allah da iko yake. Yo wai, ni wani abu ya ba mamaki. Daga gidanka nake. Wai sai yaro ce ni wai wai ka taho gona ge waya. Nace a gona kuma. To dai sai na hanya sai naga to nan gurin a wannan bangaren ina ina ne wata gonarka take a nan wajen. Ni ba sani ba. Wai ka ji shi. Wai gona yake. Wai gona kake gona. Haka yace aka ce maka aka yi na tafi gona? Eh. Kai ka ji. Haka yace mu. Ina shehu. Na'am. Ai ba wata gona shehu. To wani abin arziki ne fa. Ya ratsa mu. Muke diban arziki da wadata. Yanzu saboda Allah bosho. Duk yanda muke da kai. Kullun dai ba zama nake ba dai amma ai ya kamata abin arziki ya samu a ce ya ratsa ni ba za a sanar da ni ba. Ni ma zo in ci arziki. Kai ka ji shi. Eh to har fa dai kake ma a zo a kira maka dai mu arziki. Yo ba zan ga maka ba? Ina shehu. Gani. Ai ka san bututun mai. Bututun cuɗanyen mai. Haka haka. Ai ya ratsa garin mu ko? Kware kuwa a yo ba shi bane biyo ta wajagi madalla to shi muka datse muka fasa muke diban arziki da ya shafi namu muke wadaka a harbtace kasuwa kasuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un haba bosho haba bosho yanzu kai saboda Allah da nan bosho a sanin da na maka da hankalinka da tunaninka da iliminka ka zo ka shiga wannan harshe hanyar bosho shikenan bosho ashe mu muna ganin abu kamar wani abu ashe shikenan ku ne ku da ku haddasa hannunku bosho shikenan yanzu ashe kuka sa wannan kasa ta mu a cikin masifa da bala'i kuke ne muku kasa ta tarwade shikenan kula ta mana ita to mun banda abinka menene ilirin haka yawa dangari yawa dangari alhamdulillah yanzu bosho tunda kake baka taba jin yadda ake Najeriya kasan mu take gaba-gaba fa a wajen kyau da danyen manta. A duniya fa ana ji da danyen man Najeriya fa. Amma yanzu wannan abin da kuka zo kuna yi, shikenan kun datse al'amura kullu ta mana al'amura yanzu dalilin wannan abin da kuke yi yana daga cikin babba ɗaya daga cikin manya waɗanda suka jawo mana farashin man fetur din mai kitse a waje ɗaya. Kamar yaya? Kana ji kullun yau a ƙara kaza, can an dan rage kaza, a kuma ƙara kaza. Wannan abin fa yana daga cikin abin da ya ja mana fa. Kana kallo yanzu ba mu da magani a asibiti ba maganar ilimi ba maganar titi ba gasu babu abubuwan sun yawa wannan masifar da kuka samu a cikin bosho ta daya ga cikin abin da ya haifar da wannan abu fi sabilillahi kai tunanin kakannin ka mana da ƴan uwanka da jikokinka da kai wanda ma zai zo nan gaba jika ka ka ja masa ba masifa ba ka sa shi a bala'i fa kura irin wannan abin ba gabas da yamma ko da arewan kasar nan gaba daya wannan duk cikin irin wannan al'amarin su suka taimaka wajen samu a cikin bala'in da muke ciki yau ko bosho a ce ba za ka gane wannan ba ka zo ka shiga cikin wannan al'amarin ka san wani abu eh wannan fa yaran mu ne wayna a da su ne wanda muke lodawa suna fitar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bari yau ka ji ka san Allah wannan abin da kake faɗi idan kai da ka tauna asiri wallahi abokan harkata kawar da kai a doron ƙasa ba wani abin ake bane a gurin su wannan ba shi yake ban tsoro ba tausaya maka nake yi saboda kada ka kalli dangantaka ta da kai bosho ka dauka wai ni ba zan iya kewayawa in je in wa NPC tsaye gumi ko in wa hukuma tsaye gumi in zo in nuna ka ba in so ka kasu ba ku zo a kama ku akan wannan barin da kuke yi saboda in ban yi haka ba ni ba zan bi kishin ƙasa ba haba bosho ya kamata ku gane wannan duk wannan masifar da muke ciki bosho ku ba za ku ba ku dubawa kullun kasa tsadar kaza mun fi tsaya ki tsayawa ku wannan abin da kuke yana daga cikin babba wanda ya taimaka wajen muka fara cikin wannan al'amari ina shehu gani bosho kana son ka ce mun wai wannan abin da muke yi na fasa bututun mai yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo karera tattalin arzikin kasar mu kwarai da gaske babba ma ina gaya maka bari ga maka kuma da lissafin ce maka babba yanzu yau da a ce misali kasar nan kullun za ta iya fitar da gangama misali miliyan 1 amma baka misali kai bace mu dauka miliyan 100 ma za ta iya fitar da ganga miliyan 100 wannan miliyan 100 an same ta ita ce za ta iya wa kasa komai a samu waraka a samu komai da komai komai ya zama ya tafi yadda ya kamata wannan satar da kuke yi sai a dawo ana samun ganga miliyan 20 30 kun kwashe 70 kun sace
ka fahimta to shikenan wannan 30 din me za ta yi mana idan za ta kai mu ga abubuwan da suke gaban mu ya kamata ku yi tunani mushu yana shehu to gaskiya dama fa ni sana'an nan wallahi kawai yanki nake a tsawar ci nake alhamdulillah kullun bacci baya isa ta alhamdulillah a firgici nake saboda haka daga yau na'am wannan bayanin naka wallahi ya ratsani alhamdulillah kuma baka sani ba na'am ni zan shawarci abokan harkata in sun gadda su bari su bari yawa in mutum ba zai bari ba to duk abin da ya same shi shi ja kansa babu ruwa na alhamdulillah kuma gidan mu zama mai shawara ai na ga maka amma ka zo ku ashe ku wajagi ashe ku ka fasa fayar din wajagi